na ibnu sab'i sinin, shi sa'ibu din nan yake bayani yace sanda babana yayi aikin haji tare da manzon Allah ni ina dan shekara 7. Kenan kaga wannan hajjin da zai yi shi a lokacin yana dan shekara 7, ladan za a ba baban shi ne ko uwayen shi za a ba, amma wannan hajjin bata tsaya mai ba. Hajjin farilla nan gaba in ya balaga, tunda shekara 7 bai balaga ba, in ya balaga dole ne ya dawo ya aikin hajji, wanda Allah ta'ala ya ce walillahi ala nasi hajjal baiti man istata ilayhi sabila. Nan dole ne ya komo ya aikin hajji. Waqal shi Sa'ib ibn Yazid ya ce kar ajma'a ahlul ilmi, malamai sun haɗu baki ɗaya sun yi ittifaqi ala anna sabiyya idza hajja, cewa ɗan ƙaramin yaro idan ya je aikin hajji qabla an yudrika, kamin ya balaga, to fa alaihi alhajju idza adraka, to idan ya balaga wani hajji ya zama wajibi a gare shi ya je yi aikin hajji. Wancan da yana karami bai balaga ba bai dauke mashi farilla da ke kan shi ba. Wa kadhalikal mamluk, haka nan bawa idan yayi hajji yana cikin bauta daga baya aka iyanta shi, to shi ma wajibi ne idan ya samu dama ya koma ya aikin hajji sanda aka iyanta shi. Wa an ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma Allah ya yarda da aikin su, anna imra'atan rafa'at ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama sabiyan. Wata mata ana cikin fadar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ta daga wani yaro da hannunta, faqalat, sai ta ce ali hadha hajjun ya rasulullah, wannan dan yaron ko wajibi ne ya yi aikin hajji, ko kuma idan ya yi aikin hajji ya yi? Ƙala manzan Allah ya ce, idan ya yi aikin, na'am, ya ce idan ya yi aikin hajji aikin ya yi walaki ajar, amma ke mahaifiyar shi ke ce za a ba lada, saboda shi ba a buɗe mai dutse ba, shi ne fayil, littafi da ake rubuta kyakkyawan aiki da mummunan aiki. Kenan yanzu tun da ya yi abu na ƙwarai, ladan shi za a ba uwayen shi ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wannan mata ainihin amsa akan tambayarta. Wa an Jabir radiyallahu anhu, Jabir an karbo daga gare shi Allah ya dira aikin sa, kala ya faɗa yace hajjajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun yi hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ma'anan nisa wasbiyan, muna tare da mata da kuma 'yan yara waɗanda basu balaga ba. Falabbaina an isbiyan, idan muka zo muna talbiya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Niyyar da muke yi wajen talbiya muna yin niyya ne, muna ma kanmu kuma muna ma yaran da muke dauke da su wanda yake ba sa yin talbiya, shine labbaik Allahumma labbaik, ba sa iya faɗa. In kuma suna iya faɗa to a ce masu ma su zanki faɗa tare da ku, kuna faɗa suna faɗa. Wa ramaina anhum, yace kuma da muka je wajen jiwa shedan sai muka yi musu jiwa, tunda ba su da iya jiwa su yara. To ka gani kenan kana aikata da yaronka wajen aikin haji, amma duk abin da ake yi sai kai mai abin da ba iya, wanda yake iya kuma ka bar shi da kanshi. Summa in kana sabiyyu mumayyiz, idan yaron ya zama yana ganewa yana iya karatu da kanshi, to a harama bi nafsihi, in an zo wajen ɗaukar niyya a bar shi niyya da kanshi. Dama nan an koya mai in ka zo miƙati wajen ɗaukar niyya, bayan ka shiga kayo wanka ka ɗaura haramin ka zo ka yi sallah raka'a 2, duk yana gani. To in ka zo bayan ka sallame daga raka'a 2 din nan zaka ɗauki niyya, sai ka ce labbaik Allahumma umratan, ko kuma yaron na kusa da kai sai ka gaya mai yana gai, ce labbaik Allahumma umratan, kaga zai ce labbaik Allahumma umratan. Ka gani, to shikenan sai ka ce to tashi kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, sai kana yi yana yi kuma ku taso ku shiga cikin mota. To haka ake. To shikenan idan yaro yana iya karanta da kanshi ya dauki niyya da kanshi, sannan kuma duk wani aikin haji tun daga tsayuwar arfa da zuwa mina da jifa shedan da safa da marwa duka ya je yayi da kanshi in yana iyawa. Wa illa in kuma ya zan yaro an tafi da shi amma bai iya waɗannan abubuwa duka, a harama anhu waliyuhu, to wanda yake ya tai da shi baban shi ko mamman shi ko magajin shi ko wani wanda ya ɗauko nauyin tahowa da shi, to sai ya mai ainihin niyya ta aikin hajji. In ya zo sai ya niyya
ta wane, bayan ya yi tashi sai ya ce to kuma wannan niyya ce ta wannan yaro da muke tare da shi, ta ba zai iya niyya ba da kanshi. Wala ba anhu, kuma ya talbiya kan baccin yaron, labbaika Allahumma labbaika, yana yin tashi yana yin ta yaron. Wa dafa bihi, kuma ya zo ya dawafi da shi, ko yana rike da hannun shi suna dawafi, ko ya dauko shi ya rungume suna dawafi, ko ya goya shi, ko ya aza shi saman wuya, ko kuma yana da wani keke na yare da yake sanya shi yana dawafi da shi. Wasa'a, kuma ya je safa da marwa da shi, ko da kafa, ko da abin hawa, ko kuma a bayan shi, ko kuma ya daga shi ya rungume shi. Wa waqafa bi arafa, kuma ya je ya tsayuwa arfa tare da yaron, ma'ana a tai da yaron hilin arfa. Sannan kuma idan lokacin jihar shedan yayi, a tai tare da shi a yi mai jihar shedan. To malamai suka ce da a ce yaro da aka tai da shi bai balaga ba, ana cikin tafiya aikin hajji kama a je tsayuwar arfa, ko kuma an je tsayuwar arfa sai ya balaga, ya kwanta yana bacci sai mahulki, kuma mahulki irin na masu balaga, ma'ana wanda yake mani ya hito mashi, sai ya ga wannan alama ce ta balaga, yana cikin tsayuwar arfa ko kuma kama a je arfa. To wasu malamai suka ce ajza'a an hijjatul islam, to wannan hajjin nashi ya isan mashi ga hajjin da ya wajaba gare shi na musulunci, kenan nan gaba ba sai ya sake wani aikin hajji ba. Haka nan bawa ana cikin aikin hajji, mai gidan shi sai ya ji daɗin yin yaron bawan nashi ya mai wani abu mai daɗi, sai ce kai na iyanta ka daga yanzu ka zama ɗa, kaman a je arfa ko kuma ana cikin arfa. To shi ma an ce ainihin wannan hajjin nashi ya tsaya mai kambacin hajjin shi na farilla. Amma Imam Malik wa Ibn al-Munzir sun faɗa suka ce a'a, la yajzi'uhuma, wannan aikin hajji bai ishe su ba, wa hajjin da Allah ya dora masa yana nan kansu sai sun yi shi. Li'anna al-ihram, saboda niyya da mutum ya ɗauko, sanda ya ɗauko niyya shi yaro ko bawa, ya ɗauko niyya ne da niyyan nafila ba da niyyar farilla ba. Don hakan ga kuma farilla ba yiwuwa ta juya ta koma ainihin nafila ba ta yiwuwa ta juya ta koma farilla. Saboda hakan ga wannan aikin haji innamal a'malu binniyat, sun yi niyya ne, sun shigo aikin haji da niyyar nafila. Nafila kuma ba yadda za a yi ta juya ta koma farilla. Don hakan ga idan sun samu dama, to wajibi ne su koma su yi aikin haji na farilla, ya kai ɗan uwana musulmi. To wannan dai bayani a takaice, nan ne muka kawo ƙarshen bayani akan ainihin hajjin ƙaramin yaro da hajjin bawa. Yanzu bayani wanda za mu cimma na ƙarshe